Ga matar manya, matar manya, ga matar manya. Assalamu alaikum al'umman faɗin duniya baki ɗaya, maza da mata, ina ma kowa fatan alkhairi. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun yi sallan juma'a lafiya. To kamar dai yadda kuka sani, sunana Abdul Jabbo, mai kamfanin nan na Ramka Film Production, sannan kuma producer a fim ɗin matar manya. To kar dai ku manta, kamar dai yadda muka yi sanarwar cewa za mu fara kawo muku wannan shiri ƙayatacce a ranar 15 ga watan Julai ɗin nan da muke cikinta. Da ke da ni da ku baki daya, kar ku bari a baku labari. Ku shiga YouTube channel mai suna Ramka Film TV, a nan ne kadai shirin nan zai fara zuwa muku a duk ranar Talata da misalin karfe 8 na dare. 15 ga watan Julai, wannan wanda muke cikinta na shekaran 2025. In Allah da wannan shiri zai fara zuwa muku, sannan kuma za ku ji daɗin shi saboda mun ƙayata shi da abubuwan da ba ku saba ganin irinsu ba a cikin fina-finai na duniyar Kannywood. Insha Allah shirin nan zai zo muku nan da ba da jimawa ba, in Allah ya rada. Muna godiya sosai masoya. Ga matar manya, matar manya, ga matar